dai kana bibiyar kafafen yaɗa labarai ka san dai cewar an dakatar da ofisoshin canjin kuɗi na wafa wato BDCs kenan, Bureau de Change, yanzu ba sa aiki. CBN ya daina ba su dala. A wannan sati farashin dala ya sauka a inda wasu bankuna a cikin garin Abuja suka bi ƙa'ida ta CBN wato Central Bank of Nigeria wajen sayar da dala a cikin bankunansu. An sayar da dala dai a kan Naira 412 a bankuna a cikin garin Abuja kamar yadda CBN ya yadda a yi. Shin kuna ganin wannan mataki zai ci gaba da ragargazo da farashin dala ƙasa, ko kuma kuna ganin ba zai yi wani tasiri ba? Wasu dai suna ganin cewar sakamakon China sun tafi hutu da kuma sauran hutu da ake yi da kuma kaya da suka ƙare a ƙasashe kamar Dubai, shi yasa wannan dala ta yi ƙasa. Amma wasu kuma suna ganin cewar tunda bankuna za su dinga ba da dala a wannan farashin, dole farashin ta zai yi ƙasa. Mai sauraro, magana da muke da kai a yanzu, farashin dala ya riga ya yi ƙasa, Naira 112 ne a cikin bankuna, kuma za ka iya samun dala idan ka garzaya cikin bankuna ta hanyar PTA da BTA, wato dala kenan da ɓangaren tafiya makaranta da kuma zuwa kasuwa ƙasashen waje, kai har zuwa ma asibiti za ka iya zuwa da takardunka kuma ka nemi a baka dala a baka. To ka dinga bibiyan wannan channel ɗin tamu dai, za ka dinga samun bayanai wanda suka danganci harkokin banki, musamman a wannan al'amari da muke ciki na dala. To shi kenan, ka danna mana subscribe, kar ka manta.